Jama'a dan Allah ku tsaya ku ji labarin wannan bawan Allah domin rayuwarsa akwai darussa da yawa a ciki. Sunansa dai Idris kuma haifaffen ɗan Najeriya ne. Idris ya tsinci kansa ya taso da mahaifiyarsa ne kadai ba shi da uba. Tun kuruciyarsa shi mutum ne mai matukar sha'awar shigar mata har ta kai ta kawo ana kyararsa a gida da waje har al'umma baki ɗaya ana ganin ya so mata uwa. Hakan dai bai sa ya daina abin da yake yi ba, da tafiya ta yi nisa sai yake shigar mata yana ɗora hotunansa da bidiyonsa a social media yana kwaikwayar duk wata shiga da kamala irin ta 'ya mace duk da cewa a addinance ba abu ne mai kyau ba. Abin mamaki ma sai kaga lokacin sai da ya samu magoya baya masu tarin yawa. Ba da jimawa ba Idris ya zama babban celebrity a kafafen sada zumunta irin su Instagram da Facebook wanda a lokacin ma ya tashi daga Idris ya koma Bobrisky. Akwai wani lokaci ma da ya fito yake bada labarin rayuwarsa yake cewa ya taɓa buɗe shagon brand designer na kayan ado da kwalliya a lokacin yana shigar maza baya ciniki amma yana dawowa shigar mace sai ga mutane sun fara sha'awar kayansa har suka manta ma